zaɓen ciyawomin nan akwai matsala fa. Kai. Malam me yake ba wata ƙura. Kai mutum na akwai matsala a zaɓen ciyawomin nan. Kai ba wata ƙura. Tunda dai Honorable Layyan Hussein ya fito a matsayin ɗan takararmu. Mutum ne shi mai gaskiya, ga amana, ga tausayi. Kai malam ga taimako kuma ga kyautatawa. Kai yana girmama na sama da shi, shine zaka ce mana wani ƙura, ba wata ƙura. Kai mutane ma sun riga sun tsayar da shi a matsayin takarar ɗan ciyaman. Ya ma ci malam ce ma, ko ya jira ake a dangwala. Ce shi ne ɗan takarar ciyaman da aka tsayar kenan. Tun yaushe kuma. A to an gama ba wani matsala. Kawai yanzu fa jira muke yi ko a dangwala mai zaɓe. Ka ce mutumi na zaɓe kamar an yi an gama. An yi an gama.